na gwada kuma ina kan gwadawa, na gwada ina kan gwadawa. Kun gan shi, idan ka ci gaba da shan wannan kamar yadda nake nuna muku, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Gashi nan ba wani tsada gare shi ba, yanzu wannan duka bai wuce 2,000 ba, duka ko mai kyau. Idan ka je sai ka ce da Allah kana roƙon mai wanda zai sai da maka da Allah ya baka nonon rakumi mai kyau tsakanin shi da Allah. Kun gan shi, gashi ga daɗi ga magani. Yanzu kamar yana ɗibe shi haka, a ce kullum da sahi za ka ɗibe shi, za ki ɗibe shi ki sha ko ki ba yara, za ku ga amfanin shi. Ni dai ina yi kuma zan sha. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallon mu da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi kuma lafiyar jikunanmu. Alhamdulillah, koyaushe dai bayani muke yi domin al'umma su fahimta, su gane cewa ga cututtukan da ke jikinsu, ga kuma hanyoyin da za a bi na rigakafi wanda zai zamanto ko da cuta ta kawo ziyara ga jiki to ba za su samu karbuwa ba. Dalili, ka yi tsayuwa tsayin mai daka akan abin da ya shafi shan ganyayyaki da itatuwa da kuma kayayyaki da ake faɗa musamman na abinci magani. Ga sunan abinci ne kuma magani ne, irin su abin da ya shafi mu ce kanumfari, citta, tafarnuwa, lemun tsami, ga sunan. So akwai abin da yake da amfani matuƙa a jikin mutum wanda mun yi bayanin shi a dauri, kuma yanzu ma za mu ƙara bayani a kai domin buƙatu sun bijiro akan haka. Abin da ya shafi cututtuka wanda suke cikin jiki da wanda suke cikin fata da wanda suke kwakwalwa, wannan abin da za mu faɗa yanzu magani ne gaba ɗaya ga jikinka duka, illa ka san ma cutar tana jikinka ko baka sani ba. Cutar da ka santa da cutar da baka santa ba, idan kana amfani da wannan abin da za mu faɗa, insha Allahu rabbi za ta fita a cikin jikinka. Kuma rigakafi ne mai ƙwari na wajen rashin kamuwa da wasu cututtuka ƙanana da manyansu. Ana samun shi a ko'ina, sai dai ba ko'ina ake samun mai kyau ba. Babu wanda suka fi samun shi illa mutanen karkara wanda suke rayuwa a inda yake, a inda asalin shi yake, usuliyan shi, tsatsan shi, inda gashi kana kallo ana ɗiba, za ka yi amfani da shi. Cututtuka yake amfani da su. Na farko, yana wanke zuciya, ya gyara zuciya daga damuwa, yana saisaita siga. Wannan abin da za mu faɗa yakan sa ƙwaƙwalwa ta wanku, ka zamanto mai fahimta, mai faɗaka. In son samu ne yara a rika ɗan basu da sahi kafin su ci komi, a ɗan zuba musu a basu kaɗan su sha. Dama ga su yarinta ga kuma wannan abin da za mu faɗa wanda za su sha. Yakan warkar da ciwon anta, hepatitis B, wannan abin da za mu nuna muku yanzu. Yakan gyara gaɓoɓin jiki, duk inda joint ɗinka yake yana riƙewa, yakan saka su, yakan bi jijiyoyi
da hanyoyin jini ya wanke su ya gyara su, yakan fitar da ciwon sanyi, yakan fitar da ciwon zahi wato wanda ake kiran shi basir, yakan warkar da cizon sauro, typhoid, malaria. Idan ya zamanto wannan za ka ɗauke shi kamar yadda muka ɗauke shi. Abin da ya sa muke yawan faɗa mu ce kamar yadda muka ɗauke shi, wato kai da ka san sirrin abu kai ne za ka ba da muhimmanci a kai. To kuma in dai har kana amfani da shi kana ganin amfanin a jikinka, to ka fito ka gaya wa mutane. Duk wanda zai bi irin layinka zai samu waraka cikin yadda Allah. Riƙewar baya, kwankwaso, idan kana amfani da wannan Allah zai kawo maka saukin shi. Kuma idan ma ya taso wata gaba tana da niyyar riƙewa a jikinka, sanadiyar amfani da shi insha Allah rabbi za ka samu sauki. Zazzabi mai zafi mara jin magani, a yi allurorin, a sha maganin, a dafa wancan, ci gaba da amfani da wannan. Masu fama da asma ko tarin huka su dinga ɗiban wannan da safe kafin su karya su sha, ya zamanto musu continuous, wato za a ci gaba da yi in Allah da za su waye gari wannan cutar ta yi. Masu zafin kafa da zafin jiki, wanda idan ka taba mutum haka zaka ji ba zafi, amma shi a cikin jikin shi yana jin zafi da tsananin ciwon kai, ɗibi wannan ka rika sha kafin ka karya. Masu yawan mafarkai ba gaira ba dalili, matsalar su junnu kenan, lizimci shan wannan, kaɗan barbaɗa karin albatar sauda kaɗan da safe kafin ki karya ko kafin ka karya. Yanzu wannan bayanan da nake duk rubuta ya kamata ku rika yi. Mutum, yaro ko babba da yake fitsarin kwanci, a rika ba shi wannan yana sha kafin ya karya. Suna da yawa, zan baku a nan. Sai ɓangaren abin da ya shafi fata, mutumin da yake da bushewar fatar jiki, jikin shi zai rika bushewa ko ya rika tsatsagewa, ya rika zuba wannan yana mis ɗin shi da fitsarin, yana shafawa a jikin shi ya minti 20 sai ya je wanka. Mai tautau, makero, a zuba wannan, a zuba fitsarin wannan, a cakuda, a rika sawa. Ƙazuwa da ƙananan ƙuraje masu ƙaiƙayi masu zafi, tautau, zuba wannan madaras, a zuba fitsarin, a gauraya, a rika shafawa. In Allah da za ka rabu da wannan cututtuka. Ina wannan to me wannan din aka rami ka faɗa gashi nan, nonon raƙumi kenan, kun gan shi. Wannan nonon raƙumi shine na ce ka zuba, sai a zuba fitsarin raƙumi sai ka shafa. Abin da ya shafi bushewar fata, abin da ya shafi makero, abin da ya shafi tautau, sanyin kashi, duka ya zamanto an zuba shi, an zuba fitsarin raƙumin, an cakuɗa, an shafa. Wato nonon raƙumi Allah kaɗai ya san abin da yake amfani. Nonon raƙumi Allah kaɗai ya san abin da yake amfani. Saboda sanadiyar kai ya lalace, akan sa shi a cikin firiji ya sanyi. Amma idan za a yi amfani da shi, za a zuba shi ne sai ya huce. Za ka yi amfani da shi misali ƙarfe 8 na safe, to ƙarfe 6:30 na safe za ka hiddo shi daga cikin firiji, ko ƙarfe 7 sai ka zuba shi a inda za ka zuba shi, sai a yi amfani da shi. Ku gwada, idan kun gwada ku sanar a gwada, zai muku amfani, zai muku tasiri a cikin jikinku matuƙa. Ni dai na gwada, kuma ina kan gwadawa, na gwada ina kan gwadawa.
kun gan shi. Idan ka ci gaba da shan wannan kamar yadda nake nuna muku, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. Gashi nan ba wani tsada gare shi ba, yanzu wannan duka bai wuce 2,000 ba duka, kuma mai kyau. Idan ka je siye ka ce da Allah kana roƙon mai wanda zai saida maka da Allah ya baka nonon raƙumi mai kyau tsakanin shi da Allah. Kun gan shi, gashi ga daɗi ga magani. Yanzu kamar yana ɗibe shi haka, a ce kullum da sahi za ka ɗibe shi, za ki ɗibe shi ki sha ko ki ba yara, za ku ga amfanin shi. Ni dai ina yi kuma zan sha. Nonon raƙumi kenan, ku gwada daga yau ku fara amfani da shi. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da mutane su ma ku gwada su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma assalam.